Dobin fas ogana mahande kai to idir ganina an kanun mubunni kai da idir ganina dobin fas maganina ni baja da kai ba kai to idir ka yazo an kanun mubunni Wambai musadu amma kasuwar mu binni dobin kasuwanni na idirin rugani na ni baja da kai ba ka dobin kasuwanni na kai to idi gwani na kai fari zuciyar ka fara ka dobin kasuwanni na kai to Idris ya zo wanda ka gaba dan cikin kwabinni a hande yana dan cikin kwabinni ga dobin kan zabani na Kowa fa ya raina mai kuɗi dan ba na ubansa ne ba kai dobin kas ga gwani na hande Dobal kan gani na Allahu ya taimaka ma mai saurin ko ungo dobal kan gani na yanzu ya ba da kurdi ga dobal kan gani na ga gani na ga dobal kan gani na yanzu ne ya ba da kurdi double bus ogana hakan ne oga ga fasu gani na ga dobin fas gani na bangan muna ne eh kida makidi ne double bus double fas gani na bus ba double fas gani na ga fari gani na ga fari kwa yazo oga gani na ni ba ja da kai ba kai kowa ya rai na karkara don ba ta garin su ce ba kai wanda ya zagi tsera ba zai bajiyar gina ba kai gafar fas gwanina ka doga gwanina na kasuwa kamar wanda sarki na kanan mu birni bai sai da harja kaga oga gwanina shagwai idan ka zo akwai yadi na sharda gale shi nan akwai nan dobal kasgani na gata kalma ogana gata kalma ogana na gaya wa matan birni na kawai gaba daya idan yadi kuke so shagon dobal kasgo za ku